akwai wanda kuma zunuban nasu Allah maɗaukakin sarki sun yi ɗin zai kira su ya ce wane zo su zo one by one. Allah ce kalli abin da kai a duniya, ya nuna mai takardun shi gaba ɗaya babu alheri a ciki banda sabon Allah. A fili alkiyama Allah zai ce matso ya ce zo kusa sai Allah ya sake kanafahu. Kanaf shine kamar ɗan labule haka, jabi ga ayyukanka, ya kalli iya hangensa ya ce to waɗannan abubuwan da take a duniyan nan na taɓa tona asirinka, na taɓa fallasa ka, an taɓa kama ka, a'a ya Allah. To kallifa ya ce to yanda na rufa ma a duniya ban tona asirinka ba, ban fallasa ka ba, na kunyata ka, to nan ma ba zan kunyata ka ba. Sai Allah ya ce to biyo nan ka je aljanna. Ya yi zunuban amma shi kuma bai ma shiga wutan ba. Shine wa ya gafiru ma duna zalika, Allah yana gafarta duk wani laifin da bai kai girman kafirci ko shirka ba, amma fa ga wanda yake so. Yawa kar mutum ya shantike ka fada accidentally cikin wanda sai sun dan branch sun je can din, to kar shaidan ya rudi mutum. Da an yi dai zunubi ayi istighfari kawai, ayi alwala, ayi raka'a biyu, a nemi gafaran Allah. Gobe ma in an yi ayi din, jibi in an yi ayi din. Kada ka yadda shaidan ya zo ya ce maka kai mala abun naka fa ya wuce misali. Haka shaidan zai gaya maka, wallahi kana da renin wayo, ka mai da Allah abun wasa ko? Shekaran jiya baka yi ba kace ka tuba ka bari, yace jiya ka koma, yau ma ka koma, kullum a istighfari kuma ka yi. Haba malam, kai ma ka san wasa kake, ya ka ga mutum ya zama tun discourage, sai ya daina ma istighfari. Shi fa zai yi yayi sai ya ce da Allah karamaka Allah a samu addu'a, shi ya kasa. Wani ne hatta ma addu'ar ma gun wani zai zo da Allah karamaka a samu addu'a. Zauna mana ka yi rika lazimi kana neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. To haka to akwai wanda wutan ma kwata-kwata ba zai tasan mata ba. To akwai zunuban nan gurgudu, amma wanda ya mutu yana kafirci ko shirka mai fidda mutum musulunci ko fasikancin da yake fidda mutum musulunci, ya tabbata shi babu rangwame, babu sassautawa kawai. Khalidina fiha, Allah rufa mana asiri.